amma fa kin ga wannan style ne mai kyau fa. Amma fa ya burge ni ko ba nake ga ni. Ya ke ganshi? Ba kyau ba. Me ba kyau kuma kin ba. Kalla mana just as once. Me yayi kyau fa. Wallahi kyau sosai nake. Kuma ka zo a kan Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me kake nuna mata? Me kuke gani a waya? Wa'azi. Yanzu lantana kina yar aiki kin fara kilewa kin fara sa hoda shine ya jawo ki nan gurin kuka buya. Wa'azi ne da malam Kabir. Na gaban ganki a gun wanke wanke ba ashe nan kuka zo. Mu gani. Me kake nuna mata? Wa'azin me? Ka gani kai shiru da bakinka in ba haka ba zan sa Allah ya baka. Dan bashi mu gani. Kalli kai ma. A ashe haka kuke ji. Wallahi. Bashi dan da wake zauna mu ci gaba da kallo. Matso kai ma mu hada kanmu. Me rukuni.